danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shi. Aure sunar ma'aiki, sunar ma'aikina, aure sunar ma'aikina, sunar ma'aiki. Maker Productions. Haƙuri shi ne abin nema, silata so ta sa aka yi aure. In an yi haƙuri kin ga zaman aure ba zai ji daɗi ba. Aure shi ne abin nema, inda a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri kaga zaman aure ba zai yi rauni ba. Haƙuri shi ne abin nema, inda a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri kun ga zaman aure ba zai yi rauni ba. Ni da fari kai na sa Allah sarki mamallakin raina, wanda in ya so a yau in zama gawa a gas a sa kaina. Sai ranka duk da dawa manzo dan Ali na gatana, bada da Ali da sahabbai masu san macecina. Rabu gwani ka sa da mu inuwarsa da ba kamar sarai tsayewa. Adam fasaha na yi nazari da tunani zan batu a kan aure. Tunda kun ga mun sani manzo na dan Ali ne ya yi aure. To kun ga dukkanin musulmi zai fi kyau ya yi aure. In mun yi sai mu sa haƙuri a cikinsa dan ya zama daure. Duk abin da babu kyau a cikinsa mu bar shi zai fi dacewa. Cikin zaman aure, shi da shi na haƙuri illa ne a cikin zaman aure. Uzuri in ba a yi shi ma na sanya rabuwar aure. Sanar rashin kula da haƙin mata a cikin zaman aure. Mata maza muke kula, mu riƙe aure mu samu dacewa. Ciki mutuwar aure kamar amar nema, kuma kun ga dukkan illar yin haka na gare mu al'umma. Tunda mun ji gaskiya mun ɗaukar ya ado na alfarma. Yanzu in ka bincika mata wasu mai kuɗi suke nema, wanda ya zo da gaskiya zamanin mai shi ake ganewa. Duk abin da haƙuri bai baka bai rashin sabari ba. Zai fi kyau mu aurata mu riƙe auren mu ba da wasa ba. Tunda dai cikin sakwai lada ba za ya zama abin ba. Mutuwarsa babu daɗi kuma ba za ta zama abar so ba. Duk abin da babu kyau a cikinsa mu bar shi zai fi dacewa. Sannan mu kyale duka ƙarya hasashen da ke kashe aure. Mu guji tona sirrikan